Yeah, autan kowa on the mix. Joyeux mariage pican, joyeux mariage mansura, joyeux mariage abu mansura ele pican. Pican ka zama ango, ka huce kwanan shago, mama ta ce maka ungo, dole mu zo da ya murna. Mansura ta zama taka manuniya ita ce ta nuna. Mansura ta ce ado ango ta kaso shi da ne ta shi dara. Zo ele lela ango, amarya mai hana kwanan shago, amarya. Aki bidiri shagali muka zo mu yi aure a 'yan manya. Amarya tare da ango tun da dadewa ai sun shirya amarya don sun sha soyayya sama sammo ne mun zo gare ku a shirin akwai kishi gare ku yayi duka wanda ya zo bikin nan ku bashi abinci har da nama ya sha coca cola da fanta to in ya kare ku bar shi dangar da ku ce ya tashi ku bar shi ya taka rawa ya juya in ya kare zai je ya huta la famille sammo ne la famille sammo ne duk wanda ya ce bai son ganin ku ko ya ji wai shi ya tsane ku na tauna kashin gwiwar amali wanda ke kwana dashi da yunwa mai sa mata su tsaya a daki har su ce sun ban kwana da dashi zan dautan kana hada da yaji da lemun tsami har da balma na sa a cikin gabar habar hakarkarin duk wanda ya haifa ya Abdoul mu ko nan ka biya mu ka bar su je duk su yi abin su wata ran in sun gaji za su dena to lalle yau sun taka sa'ada sane musu gyaran ɗabi'a to ka ce a wuta ya ƙara sauti na wakar auren pican yau shi ya zama shigo nawa mu je tauraro pican ka zama ango ka hana duk makiyan ka su motsa pican kai ne ango mun zo ne mu ta yaka da murna Yusuf ne ango mansura ashe kauna ta zauna ga mu muna ta yi murna yau aure an daura ga dangin ango da amarya dukan su suna ta yi murna ga kan ne gun ango sun zo ne har yanna ango Yusuf le pican yau duk makiya sai dai sun yi kunya karka biya mahalin su ka bar su kaje ka kasha soyayya amarya tana kaunar ka ba ta da wani kamar ka ba sauran wani shakka sai ka rike ta amana mansura tana kaunar ka na shaidi ai za ta rike ka amana amarya don ta sha tarbiya amarya ta dawa halin manya amarya za ta yi maka biyayya amarya komi kai za ka yi mata kai ne ango ai ka dauka komi ta ce za ta ci kai ne za ka bido shi ka bata pican kar da ka manta kai ne awwala duk gatanta na son sai ta futa to ka rike ta amana kar ka bari makiya har su zo su bi baya pican ka zama ango kai ne wanda amarya ta bara gama kuma pican ka zama ango ta ce kai ne wanda baya mata karya pican ka zama ango a yau akushi muka dauka mun bar kwarya pican ka zama ango Yusuf yau kai ne angon mansura pican ka zama ango ta ci ado ne ta yi kalar turawa pican ka zama ango sura sarauniya sunan ki amarya pican ka zama ango ke ce zaɓin pican kin ji amarya pican ka zama ango ba shi ruwan soyayya kin ji amarya pican ka zama ango biki taro ga yara ga manya pican ka zama ango mun ci abinci to sai mi yayi saura pican ka zama ango abokan naka kusan ka sune maka fira pican ka zama ango tun daga nan sun san kai ka wuce tsara pican ka zama ango abokin ango to na suna da ya murna pican ka zama ango kurezi to shi ba ya mini karya pican ka zama ango to kun ga abokin ango ne shi pican ka zama ango asale shi ya mu je gaba gwarzo pican ka zama ango azana san ka bar makiya sai sun zo pican ka zama ango azaka ka ci to ka bar su da kanzo pican ka zama ango abokin ango istar bai ma ya zo pican ka zama ango ibe general ko shi ma ya zo pican ka zama ango ibe prezi shi ma pican ya zo pican ka zama ango ibe libera sai na yaba gwarzo pican ka zama ango dawasi aboki mu shede pican ka zama ango iso laran jar gaba de gaba kai de pican ka zama ango idan mun zo gon alhaji ko mi daidai pican ka zama ango alhaji muhammadu ma yayi murna shi de pican ka zama ango ne mun shardu haka ne suka san shi gaba dai pican ka zama ango ina kake masta ga baiti na kai ma pican ka zama ango ahmed garson kaji diyan alfarma pican ka zama ango alhaji halisu to an bar maka girma pican ka zama ango yau illo leje ga baiti na kai ma pican ka zama ango solo na ga yana ta ya murna shi ma pican ka zama ango to abokai ne mun ango na ga dukan su suna ta ya murna pican kai da masura su fatan su zaman ku ya daure Abdoul nan zan bar ku sai wata ran in har mun dawo suna